Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu sauraro barkanmu da sake kasancewa cikin wannan shiri namu mai albarka. A yau za ku ji mu ɗauke da labarin cewa Ayatollah ya ce Iran ta ci nasara kan Isra'ila. Shugaban addinin Iran Ayatollah Ali Khamenei ya bayyana cewa Iran ta ce ta yi nasara kan Isra'ila. Yana mai taya al'ummar ƙasar murna a saƙon da ya wallafa a shafin sada zumunta na X. Ina taya ƙasar murna kan nasarar da ta samu a kan gwamnatin Yahudawa mai cike da kuskure, in ji Khamenei. Ya kuma ce Amurka ta shiga yakin kai tsaye ne saboda ta fahimci cewa idan bata shiga ba to gwamnatin Yahudawa za ta rushe gaba ɗaya. Hamas ta ce masu shiga tsakanin ƙara ƙaimi domin tsagaita wuta a Gaza. Wani babban jami'in Hamas ya shaida wa BBC cewa masu shiga tsakanin sun ƙara ƙaimi wajen neman tsagaita wuta da saƙo fursunoni a Gaza, duk da cewa tattaunawa da Isra'ila na ci gaba da tafiyar hawainiya. Shugaban Amurka Donald Trump ya ce ana samun gagarumin ci gaba tun bayan da Isra'ila da Iran suka kawo ƙarshen yaƙinsu na kwanaki 12. Yana mai cewa an kusa cimma yarjejeniya tsakanin Isra'ila da Hamas. A ranar Laraba da ta gabata, hare-haren Isra'ila a Gaza sun kashe akalla Falastinawa 45, a cewar ma'aikaciyar lafiya ta Hamas. Sojojin Isra'ila kuma sun ce wasu bamabamai sun hallaka sojoji 7 a wani hari da Hamas ta ɗauki alhakin aikatawa. Duk da furucin Trump, jami'in Hamas ya ce ba su samu wani sabon tayin yarjejeniya ba tukunna. Haka zalika, wani jami'in Isra'ila ya shaida wa jaridar Haaretz cewa babu ci gaba a tattaunawar saboda saɓani da dama da ke akwai. A cikin rahoton namu kuma za ku cewa Tinubu zai sanya hannu kan sabbin dokokin haraji na Najeriya. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu zai sanya hannu kan sabbin dokokin sauya harajin na ƙasar a yau Alhamis, a wani mataki da ake sa ran zai sauya tsarin tattara haraji da kuma inganta yanayin kasuwanci a Najeriya. Sanarwar da ta faɗo shugaban ƙasar ta fitar da hannu mai taimaka masu kan yaɗa labaru. Bayo Onanuga ta ce sabbin dokokin huɗu sun haɗa da dokar haraji ta ƙasa, dokar tafiya da lamburan haraji, dokar kafa hukumar haraji ta Najeriya da kuma dokar kafa ma'aikatar kula da hukumomin tattara haraji a Najeriya. Majalisar Dokokin ta kasa ce za ta amince da su bayan shawarwari da dama ga masu ruwan tsaki. Sabbin dokokin harajin Najeriya sun tsayar da ƙura sosai a lokacin da shugaban ƙasar ya gabatar da su ga Majalisar Dokokin ƙasar, lamarin da ya kai dakatar da tattaunawa a kansu zauren majalisar.